a gurgurzo malam zai dan taba mana jawabi a gida nan ba ma'ana tuna far da mu da kuma kawukan mu a bisa hanyar Allah saboda ni dai malam gaisuwa yazo kuma ya nuna cewa gaisuwa yazo muka takura muka mata muka tsananta to saboda haka dai zai samu ko aya da fice da gurgurdo ya fassara mana saboda haka kafin yazo ga me zan bakin sa Allah rahama malam Muhammad Lal zai dan tsaba mana kira'a ko ta ko aya dai ai ta isa ai din inda an takura malam Yunus sa zama bismillahir rahmanir rahim يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم وزادهم إيمانا وقالوا الحمد لله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم صدق الله العظيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم يا جماعة المسلمين يو 30 دي كنان دا وطن دايا شكرا تدبو بي كنان دا 20 دا بيو تو وانا غيسوا تادم ابن دا بحوشي كتوا باية تاهيهو كما منزو تازيا كما ام اجي دا انتي وازي dan ko mun TV akai dai wa'azin ne to ƴan uwa na wannan gari na Ajja gaskiya tun daga shigowa abubuwan sha'awa da burgewa muka gansu suka tabbata kuma irin inda ake so kenan a garin musulmi a na farko dai ka duba haga matasa da yara da dattawa kowa yana sha'awar a ce wani abu cikin Qur'ani kuma wannan rayuwar dama ita ce muka baro tun farko muke ta wahala a cikin rayuwa ana neman bakin zaran kuma ba a san a ina bakin zaran yake ba to nasiha da zan yi a cikin wannan ƴan mintuna bisa ga abin da nake fahimta a zan yi nasiha a kaina da waɗanda suke tare da mu a wannan guri musamman a bangaren ilimi dan shine jagora duniya da lahira domin zamu iya tambayar kanmu mu ba kanmu amsa ba sai mun jira mai ba mu amsa ba idan muka ce dukkanin annabawan da Allah ya aiko daga na farko har na ƙarshe idan nace babu jahili na rantsai kuma bazan kafara ba to ya al'umma musulmi a kusan duk inda musulmi suke babu inda Allah ya yadda musu su zauna ba tare da ilimin Qur'ani ba ilimin muka suna da yawa wani yana da ilimin ya gyara babur ilimi ne wannan mai zaman kansa yanzu mota ce ta lalace mana a hanya amma ga mu da alarammomi kowa sai ido saboda kowa jahili ne a gurin yo why why zai iya sai da muka koma dan batta aka dauko malami ya gyara amma da jan baki ne gashi an kira mallam wala haya ta so da gudu amma ya gyara mana mota mu zo kan kari ba shi da wannan ilimin shi yasa idan ka kalli rayuwar dan adam gaba daya da Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadirun Allah mai iko ne akan komai da komai ba abin da zaka nuna kace Allah bai da ilimi akan sa amma dan adam abubuwa da yawa za a nuna dan adam bai da ilimi akan wannan abin to ba zargi Allah yake maka ba akan baka da ilimi a wajen komai inda Allah zai zarge ka a ce baka da ilimin Qur'ani wannan shine matsala ga musulmi amma ban iya gyaran mota ba in an je lahira Allah ba zai tambaye ni ya ce ya akai baka zama bakanikin mota ba
ban iya gyaran jirgin sama ba. Allah ba zai tambaye ni ya akai baka iya gyaran jirgin sama ba. Ban iya turanci ba. Ranar kiyama Allah ba zai tambaye ni ya baka iya turanci ba. Amma ina magana Qur'ani. In tsaya gaban Allah, Allah ya ce ya Qur'ani ce gaskiya Allah ni ban san ma abin da ake kira Qur'ani ba. Wannan karatun ba zai mana kyau ba idan muka tsaya gaban Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa allazina atainahumul kitaba. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minu labi. Na'am. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul kafirun. To ba duk Qur'ani tun daga Baqara har nasu jama'a babu ayar da take nuna idan baka iya ilimin kaza ba kai asara. Amma ilimin Qur'ani shine abinda Allah yake kira in baka san shi ba kai asara. Wannan ya danganta da abinda zaka nemi rayuwa, wani noma ya iya, wani hayya mutu ci ya iya bai iya noman ba. Wani gyaran mota ya iya, wani hayya mutu hawa mota ya iya bai iya gyaran ba. Wani ya iya hawa jaki ya sukuwa, wani ba sukuwa zai ba ma ka da shi zai bai da wannan ilimin. Kana ganin abin ba komai bane. Amma Allah zai tambaye shi wannan. Kuma Allah zai kira shi a matsayin yayi asara. Sai ce allazina atainahumul kitaba wadanda muka ba su wannan littafin yanzu dai manzon Allah shine farkon wanda aka ba Qur'ani idan ka ji mutum yana kyamar Qur'ani yana kalubalanta Qur'ani yana zargin Qur'ani yana jin cewa Qur'ani bai iya ba ba dole a duniya irin wannan mutumin domin kalubale yake nuna cewa akwai abin da ya gagara Allah Allah ya kasa sai wani Allah da aka kurke Qur'ani duk wannan hayaniyar da duniya take yi da wannan kungiyoyin da suke hauragiya suke makuwa suke bankaura suke shirme duk wanda ka rike ba Allah ba ranar kiyama Allah ba zai tambaye ka shi ba abinda Allah zai tambaye ka Qur'ani kuma ba mai karatu a duniya da zai zo ya ce maka Allah ya ce zai tambaye ka ustaz wane ko imamu wane ko malam wane Qur'anin nan da Allah ya aiko ka ya aiko manzon Allah da shi ya aiko ka duniya ya halice ka ya baka lokaci shine Allah zai tambaye ka yasa aya tace allazina atainahumul kitaba wadanda muka ba su wannan littafin ya zaman to yatlunahu suna ta karatun sa ba dare ba rana haqqa tilawatihi hakikanin karatun nasa me yasa kace haqqa tilawati akwai karatun mai asara ya karanta kuma yana ja ya karanta yana cewa ba addini a ciki ya karanta yana cewa ba sallah a ciki ya karanta yana cewa ba kaza idan Allah ya kasa kawo kaza wa isai kawo shi kuma a duniya wannan aka ga zancan banza ne daga jahili ai yau dai a wayi gari kace Allah ya kasa kawo kaza to me amfanin addini duk wanda zai kawo wancan abun ba Allah bane ba matsayin su kuma daya da Allah ba idan ilimin Allah ya gajiya akwai wani mai ilimi kuma da zai dora kan ilimin Allah wannan karatun banza ne da sallah da azumi da zakka da haji da zaman lafiya da tsarin mutunci duk in muka dawo Qur'ani yana nan kuma tsarin mutunci a cikin aya ɗaya ma za ta iya sa mutanen ajja su zauna lafiya su fahimci juna su mutunta juna a aya ɗaya amma idan baka karantawa aya ɗaya za ta shiga kwakwalwarka yanzu mun yarda cewa idan mutum yana fama da matsala zai iya kwanciya asibiti ai mai tiyata a cire matsalar to sai aka ce malam Sani ajja yana fama da jahilci bari a kwantar da shi babban asibitin Kano a zuba mai ilimi yaushe zai zama malami dole sai ka karanta kuma inda Allah ya mana gata ba cewa akai cikin wata ɗaya ko biyu ko shekara dole sai ka gama Qur'anin ba aya ko rabin aya kake dauka wata rana sai ka zama malami abinda Allah bai yarda da shi ba yanzu mun yarda cewa anan karaman kuma dan batta ina so in ciya ma babura ce ma nan ashe anan karaman kuma babura ina so in zama ciya man na babura amma ko suna na ban iya rubuta da boko ba in na zo kamfe ajjada Allah ya za ku ce mu ta za ku ga mu kace na yaro in ka fara bada labari jin kunne na kace sunan sa ma bai iya rubuta wace tsiya zai alhali kuma ko ban iya rubuta suna na da boko ba in ni adali ne zan yi wata tsiyar ba amma duk da haka sai an soke ni da wannan jahilcin jama'a akwai annabin da Allah ya aiko aka ce wannan annabin daga cikin annabawa jahili ne to ina so in koyi da manzon Allah amma ban san littafin manzon Allah ba wannan tambayar ya kamata mu tambayi kanmu mun banna da gaske ne ina so in zama ciya ma babura
amma ba zan iya rubuta sunana ba, naje hukumar ta ce wa yata yan takara ya takaddar bokonci, wallahi ni ban ji ba, ban ma iya rubuta sunana ba, kuma a ce an tsaida ni muje lahira. Allah ya ce a Qur'ani, shi yasa ya ce haqqa tilawati, hakikanin karantawar gashi mun karanta bakin mu duba mu ga me hukuncin yake fada. Sai ce ulaika min wadannan suke yadda da Qur'ani. Sai ce wa man yakfuru bihi, to kun ga kalmar kamar tayi tsauri, amma ba da za haka Allah ya ce wanda ya kafirce Qur'anin bai karanta shi bai duba abin da ke ciki, fa ulaika humul kafiruna, wadannan sune wadanda suka yi asara a rayuwa. Kila ka samu kudi sun lalace, a wurin Allah ba shine yake kira asara ba, a wurin ka dan adam asara ne, amma Allah zai tambaye ka me yasa ka je kasuwar babura ka samu riba, me yasa ka zubar wuta zan saka, ba ruwan Allah da wannan. Amma me yasa na aiko maka Qur'ani baka karanta Qur'anin ba, kila a garin Ajja a samu mai shekara 60, to kaji ba lai nusa, kila kaji nusa ma gai kamar aljani ya kai 80 a haka, ko ba kai ka ce ba, to kaddara min jama'a mutum yana da shekara 60 a garin Ajja, duk shekara ɗaya dauki aya ɗaya, aya 60 a ina ne zaka tsaya ai magana addini a cikin aya 60 din da ka iya ba kai ba? To ya muna musulmi, kungiyoyi sun zo sun cuce mu, wai an ce maka baka gane addini a Qur'ani, ƙarya ne wannan kalamu, ba inda manzon Allah ya taba wadin ba a gane addini a Qur'ani, sai dai sheidanin da suke wa manzon Allah yankan baya. Saboda me masu imani ba sa cin amanan manzon Allah, munafikai suke cin amanan manzon Allah, shi yasa yace ya ayyuhal ladzina amanu la takunu llaha war rasula, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu llaha war rasula wa takunu amanatukum antum ta'lamun, haka Allah yace. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yadda da Allah da Qur'anin da manzon Allah yazo da shi, sai yace la takunu llaha, kar ku rika cin amanan Allah, kar ku rika yaudarar Allah wa takun war rasula, kar ku rika cin amanan manzon Allah. Yanzu a ce manzon Allah ya zo da Qur'ani, mutum ya tasa Qur'anin nan gaba yana sukan Qur'ani, yana cewa in ka ce Qur'ani ina kaza ina kaza, ziga Qur'ani yake da kamba mashi ko kushe Qur'ani yake yi, anya kana jin labarin nan zai maka kyau a gaban Allah. A duniya a ce akwai abin da za a kushe a ce ya kasa, wai ba irinsa sai Qur'ani, saboda sharrin kungiya kowa ya ja dabarsa. Yanzu abin shawa a garin nan, watakila ba na jin masallatan kala biyu ne, ɗaya ne kawai, ba ina rufin kwaya ɗaya gini ba, ko guda goma ne idan kowa zai shiga kowanne ya sallah, haka musulunci yake so. Amma gari da yawa zaka je sai a ce wannan izala ce, wannan dariƙa ce, a dariƙan ma wannan faiza ce, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To wanne ne da annabin suwaye, da annabin suwaye ba sa tare da annabin? Ai wannan karatun banzar kai da kanka a duniya ka san wannan hatsaniya ce, ba addini bane, kana jin sanda manzon Allah yake raye haka rayuwar take, wancan masallacin izala ce, wancan kalakata ne, wannan faiba ce, wannan dariqa ce, duka kuma annabin shi a cikin suwaye yake a zamanin wannan zancan banza ne. Musulmi sunansa musulmi kawai, sunan waɗannan abubuwan da aka kirkira ana ganin kamar ba komai, yau ba su zama fitina ba. Yanzu ka ce kai musulmi ne zalla, dole wani dan bala'in sai ya ce to ai san kuwa musulmi ne na wani bangare, to annabi na wani bangare ne, kai da kanka ga yamin sai in koma bangaren. Idan na dauki annabi cancak na ce na izala ne, sai dai a mutu, yan dariqa za su ce ƙarya kake, to in dauko shi daga dariqa in mai da shi shiya in ce annabi bangaren shi ake, yan izala cewa za su yi ƙarya kake, ashe labarin banza ne. To in dauko annabi in ce annabi musulmi ne, annabi Muhammadu, labari yayi to. Amma in dauki kalmar sunan manzon Allah din gurungum in ce annabi Muhammadu dan izala ne, karatun nan ba dadin ji, annabi Muhammadu dan kalakata ne, karatun ba dadin ji, annabi Muhammadu dan faiba ne, karatun ba dadin ji, annabi Muhammadu ba musulmi ne. To duk mai koyi da manzon Allah bai da wani suna na karo in ba sunan da Allah ya masa cikin Qur'ani ba. Duka wannan kungiyoyin fa inda zaka san wasa ne da hayaniya da bata lokaci,
ba wanda zai bude Qur'ani ya ce maka ga sunan kungiyar cikin Qur'ani. Kuma ai da wannan kungiyar ake yakar musulmi, aka raba kawunan mu, rayuwar tamu ba aminci, ba amana, ba ganin mutuncin juna, ba ganin yaro bai ganin mutuncin iyayensa. Da ya tafi wani gari ya dauko wancan ra'ayin banzar, sai ya zo ya rika ce da tsofaffin sa mushrikai ne, mushriki musulmi ne. Karshe ma ba wanda Allah ya zafafawa a duniya irin mushriki. Wa man yushrik billahi ko faqad harrama, wa man yushrik billahi faqad harrama alayhi jannat, innahu man yushrik billahi ayatati, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi jannata wa ma'ahu an-nar. To yanzu dan Allah ka zo ka tada tsohon ka yana sallah biyar, yana la ilaha illallah, ya yadda Muhammadu Rasulullah, ya yadda da Allah, ya yadda da Qur'ani, ka je ka debo ra'ayi ka ce da tsohon ka mushriki ne saboda bai shiga kungiyar ka ba. To me zan yi in zama wanda ba mushriki ba? In daina sallan ne, ko ko in daina karatun Qur'anin, ko in ce ban yadda da Annabi Muhammadin ba, na ce na yadda da Allah, na yadda da Qur'ani, na yadda Annabi Muhammad gaskiya ne, ka ce mu mushriki. Ayat Qur'ani ta ce innahu yadda lamari yake man yushrik billahi, duk wanda ya zama yana shirka da Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, Allah ya haramta masa aljanna. To Fir'auna ma me aka mai wanda ya wannan iyakacin ta kenan, Fir'auna ma an haramta mai aljanna. Tsohon ka yana sallah, ya ce ya dada Annabi, ka debo ra'ayin banza daga mutanen banza, ka ce da tsohon ka mushriki. Har ma masallacin su baba, masallacin mushrikai ne, ba za a bi su baba sallah ba, wanda ya bi su sallah bai da sallah. A cikin ƴaƴanmu ba ma samu wannan musifa. Kai wanda za ka bi sallar, bari maka wani karatu ko ba aya, tunda na san da ka san ayar, ba za ka yi kungiyar ba. Wanda za ka sai maka sallar ko waye shi, ko mi tsawon geminsa, ko mi gajeren wandansa, amma wahayi shi din dan aljanna ne? Amma wahayi dan aljanna ne? Karshen ta ma zaka samu munafiki ka bi shi sallah. Domin Qur'ani ya gaya mana munafikin da ka gane a duniya shaydan bai ma sa hannu a kansa ba. Wanda shaydan ya sa wa hannu ba a gane shi sai tashin kiyama. Wannan ba jahilci ba. In kaga mutun yana sallah, in dai sallah ce ka bi tashi yake taka kake. Idan ka ce sai kaga mutumin kirki, wallahu alimun bi zati suduri, Allah shi ne da ilimin abin da ke zuciya. Shin kai ma kana da ilimin abin da ke zuciya shi mutumin kirki ne? Ka manta a rayuwar Annabi, a majalisa Annabi, a masallacin Annabi, a kofar gidan Annabi, munafikai sun taru, kuma ga gindin Annabi din munafikai sun taru a masallacin Annabi. Annabi ma abinda Allah ya ce masa, akwai munafikan da sai ranar kiyama karaye da su, za ka ga an raka su jahannama kana mamaki. To wannan dakikanci zai saka cewa sai wani zaka bi sallah, wannan ma amma wahayin shi mutumin kirki ne? Sallah kowa kaga ya tsaya daga liman zuwa mai bi, kowa kansa yakewa. Yanzu idan mutum ya tsaya a sallah, ya tsaya a matsayin dan amin, baya karatun komai, liman yayi karatu, ina ruwan Allah, liman ne kawai ya sallah ya tafi, kai ka tsaya kawai dan gadin bayan liman. Saboda haka wannan jahilcin wallahi tallahi ba ilimi bane, ba abun wani sallah, ba abun wani sallah. Wannan jahilci ne, man amila salihan fali nafsihi wa man sa'afa fa alaiha. Yanzu da tijan nan kwana uku da rasuwa ko yau kwana uku da rasuwa, abin da ya aikata a duk garin ajja, akwai wanda ya san yawan aikin sa na alkhairi na sharrin fa? Sai to ya tafi, ni da ban tafi ba, kai da baka tafi ba. Bari yi misali da Malam Yunusa Ajja. A yau gashi muna tare da shi yana numfashi, aikin alkhairi nawa yau zaka iya fahimta yayi? Wallahi sai Allah. Amma gashi yana da rassa. To sai yazo zai limanci, sai ce bazan bi shi ba. Kaga na nuna hauka na ma a zahiri kenan. Me yasa bazan bi shi ba? Na san iya alkhairin da ke zuciyarsa da iya sharrin da ke zuciyarsa. Wa zan kawo wanda na san hakan wanda zan bi? Saboda haka ƴan uwana na wannan gari na Ajja, wannan littafin in bai hada kai ya kawo zaman lafiya ba, ba kungiyar da za ta kawo zaman lafiya a duniya. Wannan ba muna faɗa dan ra'ayi ba, haka Qur'anin yace. Haka Qur'anin yace, idan dai Qur'an inna allazina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihimullahu wa ta'ala.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله كاجا أبند الله يتي yace garanti waɗanda ba sa amince da ayoyin Allah yanzu idan naja aya kace ba haka magabata suka ce ba to magabata gyara suke wa Allah ko Allah ke musu gyara wannan wani irin karatu ne wannan ita kuma aya tace innal ladina la yu'minuna bi ayatillah waɗanda ba sa amince wa ayoyin Allah la yahdihimullahu ba inda za su Allah shiryar da su da ka ba qur'ani sunanka ka tafi yawan dandi babu inda Allah zai shiryar da kai inda baka yarda da Qur'ani ba dan karshe ma innal ladina la yu'minuna bi ayatillah wa lahum azabun azimun ne ko suna nalimun suna tare da azaba mai radadi idan ka ba Qur'ani kace ba shiriya anan ya kasa nuna ma to duk inda zaka fada Allah ce ka fada cikin azaba kuma tun ba je lahira ba azaba bace mu zo muna gari daya da kai ka ce kai musulmi ne na ce ni musulmi ne kana kira na mushriki wancan na kiran wancan makiyin annabi wadancan suna ce da wadancan iyayen annabi na can a wuta amma ubansa wai baya wuta kuma kai magana a ce ai zancan ya inganta aya Allah akwai wanda bata inganta bane yanzu na yanzu wannan abubuwa da ake hawa mu dauki mashin dan Allah sai ka hawo mashin ka ce zaka yi ta yawo da shi a cikin birnin Kano kuma ba zaka yi lamba ba kuma ba wanda ya isa ya hukunta ka amma lamba aya ce tace ai constitution din Najeriya ne fa da ba ma guje da mai sallah da kirista suka tare suka yi shawara suka ce sun yadda kuma dole ka yadda nan kuma Allah da ya halicci kowa da komai ya saukar kace baka yadda da wannan ba amma wannan saboda mutum ne dan uwanka wanda ba shi da wuta ba shi da aljanna baya iya ruwan sama baya iya fito da tsuro yanzu da Allah zai ce ya dauke ruwansa Abuja ta rika mana ruwa mu zabi wanda muke so mai gaskiya mu zabi mai gaskiya kawai mun san yaje Abuja ba zai sami bari ba zai mana ruwa shekara no mutanen Ajja za su yi kaga ba kowa sai kango da an fara ce muku tattalin arziki ya fara lalacewa wannan shekarar wala in kun samu ruwa uku kun yi sa'a to ga iska na bugawa a ce daga Abuja za a sako ta ka shaka in shaka in numfashi to Allah da ya mana wannan gata da duk kukan da muke yi ba mu san irin gatan da Allah ya mana ba duk abin da ya zama very important dole sai da shi za mu rayu Allah sai ya rike sarrafa shi a hannunsa iska daga Abuja take daga kudirar Allah take ruwan sama Allah ya hana mutanen Abuja tsuro da za a binne a fito da shi sai Allah ya bar aikin a hannunsa hasken rana yanzu shekarau fitila nake faɗa ba tsohon gwamna ba fitila shekarau nawa ka kashe a shekara uku batir na nawa ta ci ma sau nawa aka gyara rana daga ran da aka halice ka zuwa yau to da daga Abuja ake sa mata caji wallahi kun shekara da duhu a Ajja wata ran wani ma in yi hawa wallahi shekara hudunsa kaf za ku yi ba ranar ciya zai tattalin arziki ya lalace batir din babu duk abin da ya zama sai da shi dan adam zai rayu Allah ya rike shi mulki dai an ba dan adam ya je ta haura giyarsa abinda koyen in ba ne fa za mu rayu in ba man fetir za mu rayu makauciyar mu Niger yaushe kwana nawa da samu fetir din ba sa rayuwa da in ba fetir za mu rayu idan ba me idan ba lantarki za mu rayu amma a ce ba rana ba wata ba ruwan sama duka wannan gatan da Allah ya maka ka rasa wanda zaka kalubalanta sai alqur'anin da Allah ya sauka maka dan me ba zaka kalubalanci constitution ba daga nan ake sarrafa rana ba daga nan ake ruwa ba daga nan ake fito da tsuro ba saboda batan basira ba wanda zaka rena sai qur'ani shi yasa akwai abubuwa da suke faruwa a Najeriya jama'a duk wannan bala'in da kuka ji ana yi na kashe-kashe na tashin hankali akwai abin da ya kamata mu duba shi Allah ba zai aiko abin ba sai an dade ana wani ta'addanci a ƙasa kamar adashi ne muke zubawa ran da Allah ya ce za ku kwashi adashin ku rasa yadda za ku Allah baya kama mutane lokacin da suke bannar haka Qur'ani ya ce
ya faɗa Qur'ani a ƙasar nan akwai ta'addancin da kai baka sani ba a karatun ina ne nayi wala ne da muka je satin nan ne nake faɗa ko na ina ne na manta ko na nan katsina ne da muka je nake faɗin cewa ku duba fa ku gani a ƙasar nan fa aka samu ana hidimar suna wasu mutane suka zo ashe irin wannan yanki dinab din ne suka ga ana taro me ake suka ce suna a ba su jaririn su te murna aka ba su jaririn suka shiga gida suka tsoma jaririn amiyar abincin suna yadda fi ya rabe suka kewaye suka ce kowa ya shaje me jaririn ya dahu a ciki to yanzu irin wannan labarin ba fa a lokacin Allah zai kama wanda suka yi abun ba za su iya yi su tafi lafiya amma ran da aka zo dauka adashin innama numli lahum liyazdadu isma haka Allah yake ka daina ganin ka ci zarafin dan uwanka ka lalata yar wani ka saci kayan wani ka ci amanar wani ba lokacin lamarin yake ba abinda zai hana Allah ya saka dau adashin nan kawai in ka tuba illal ladina tabu min ba'd zulmihi haka yake wa aslaha fa annahu ghafurur rahim sai dai wanda sun tuba bayan zalincin amma muna tabbata muku duk irin bannar da ake yi da irin musifar da ake a lokacin sai Allah ya shiru shirin da yake mana wai ko za mu gyara amma labarin sai kaga an dau shekaru to lokacin da bala'i ya zo sai kaga addu'ar kamar ba ta aiki qur'ani ne baka sani ba ai tana aikin lokacin da kuke bannar kake yi irin taka nake irin tawa sai mu tuna mu gyara mu nemi yafiyar Allah sai Allah ya hana wannan adashin ranar dauka amma ka ki tuba na ki tuba ji kake ma kamar yanzu dan ta'addan me ne ji yake ma kamar da shi Allah yake yi saboda an kana mai lokaci ji yake ba abin da za a yi to lokacin da muka tara irin waɗannan abubuwan muka zo dauka kuma abin mamaki jama'a ba za mu tambayi kanmu ba a kasashen musulmi wanda in kaga mutum 100 mutum 90 musulmi ne bala'in ya fi tsauri anan shin wannan musuluncin shine yasa bala'in yayi mana yawa haka koko musuluncin ne na baki na ƙarya ba fa a jan wannan ayar kwaya ɗaya ka musa kuma ka gama lafiya amma yau ya kai ya kawo idan kaga dan kungiya yana wa'azi ba abin da zai caccaka ya kasa sai qur'ani wannan bala'i yake jawo ƙasa in banda a lokacin Allah bai kamu ka kaddara ma ni ba ni na halice ka ba ni nazo na zuba maka jari ka ci a ciki ka sha a ciki ka gina gida a ciki ka hawo mota a ciki in nace yi kace ba za kai ba in nace bari dala zan yi wannan hakurin to shi Allah yana da wannan hakurin bai halice mu ba sai da ya mana gurin zama wannan kasa duk inda ya aje dan adam zaka yanzu mun yi wannan tafiya wannan gongolan da muka je tsaunuka ne zaka ga al'umma ne a ciki amma sai Allah ya ba su yadda za su rayu a gurin saboda kada ma yi zalunce su wa ma rabbuka bizallamin lil abidi kuma ba zai aje ka a gurin ba sai ya baka basirar yadda zaka rike kanka ka ji dadin rayuwa amma duk da haka Allah ya ce ayi ka ce a'a Allah ya iya ka ce Allah bai iya ba har mutum dan adam dan uwanka wani ma ka bi shi basira fa yanzu wannan mutanen da zaka ji a ce a magabata ba su ce haka ba wasu magabatan ma ka fi su basira wallahi ka fi su basira amma matsalar ka baka rayu da su bane kawai ka gani to me suka yi wa duniya kai ko me Allah bai maka ba yanzu muna nan anan gurin jama'a muna nan anan gurin a zaune sai mu gara kumi akan babur ya ci birki ya ce ya zo jin wazi in ba sa ba malai nusa su ne masu imani su kawai za mu bari don ni yadda wannan abin zan gudu saboda mai bai dace da shi ba amma dan adam idan ya hau babur ya yi daidai da shi kuma mota ta cika a tasha za a tafi kawai kaga dan akuya ya zo shi ne direba ba mai hawa amma ga dan guntun mutum kowa da ne a ce ah wannan shi ne direba yadda za ka yi saboda darajar da Allah ya wa wannan dan adam din amma saboda baka da daraja ga littafin doka na Allah har wani ya kida humantar da kai ce wai baka za a ciki sanda akai addinin an gaya maka wani abu aka rage wanda in ba shi addinin ba zai ba kafin fa ayi kamar sai da akai addinin fitratallahi lati fadaran nasu alaiha la tabdila likalqillah zalika addinul qayyim ya zaka zo kana ofin challenge na Allah kai jahili kai ba gidaje baka san sanda aka yi ka ba dokar in an ce Allah fa kalubale a duniya jama'a kalubale ya ce
in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhadakum min dunillahi in kuntum sadiqina. Tunda Qur'ani ya kasa kawo raka'o'i, ya kasa kawo lissafin zakka, sai Allah ya ce to zo mun da sura kwaya ɗaya irin Qur'ani. Ba magana ake gaya maka ba, sura kwaya ɗaya je ka kirkire ta, a zo a karanta a ko kira'an Qur'ani ta isa mai imani yadda cewa daga Allah yake. Ka samu alaramman da ya iya kira'ar yana yi, kai ka san. Yanzu ka duba yau littafin nan, akwai littafin da ka gani mai yawan wannan duk duniya an haddace shi, wallahi babu shi. Ko da shi malam Inusa Adda, ko kai hadda kawai minti ɗaya ma kaba ni ina ganin yanzu nayi ɗaya so nawa ya lokaci yayi malam Inusa. To idan wannan littafin ko a iya haddasa, mai hankali ya kamata ya gane wannan littafin daga Allah yake. Yanzu ga yaro karami dan shekara 20 sha ya Allah ya bashi hadda Qur'ani. Yanzu ga malam ga sunan ka Qur'ana daure amma ya ki budiya ma. To jamin hadisi uku a cikin bulugul marami. Wannan ba ana sukan mutane da cewa ba inda kaunar annabi yake sai Qur'ani. Yanzu dan Allah a matsayinka na mai hankali a ce ga manzon Allah a raye, gashi ga Qur'ani an gama mai wahayi, kazo kana ce da Qur'ani annabi mu fa ba mu garka a cikin Qur'ani ba. Wai addinin kai ne ka san level din da ya kamata a aje shi ko Allah? Da ya kira ya ce attaibuna al-abiduna al-hamiduna sa'ihuna raki'una, sai da ya kira masu yin raka'o'in. Wani dabbanci ne da jahilci yake ɗaukaka? Naji ba adadin su, baka ga hudu uku biyu ba, shekaru nawa ka ɗebo ma? To kakka yadda zaka mutu, sai Allah ya gaya ma shekarun da zaka yi. Haka ne mana shi addini kama umarni ne na soja. Idan ka ce soja ya tafi ya kai hari babura, ba zai ce da oga cha yasa, ba zai ce da oga. To in mun je ya karfin makamansa yake ba oga, ta ina za mu bulla musu? Zai fada cha zai kawai yasa. Idan ma aljanu ne sai dai ya je su halaka shi. Wannan shine Qur'ani. Idan Allah ya ce kai raka'o'i, ka binciki Allah ka zama fasiki. La yasalu, zaka tuna aya ko? La yasalu amma yaf'alu wa hum yasalun. To abinda muka kasa ganewa ko ƴan ƙungiyoyi suka kasa ganewa kenan. Idan Allah ya ce ayi kaza, ka binciki Allah ma kafirci. La yasalu amma yaf'alu, ba a tuhuma Allah akan abin da yake yi. Wa hum, mutane ake tuhuma, me yasa kuka yi kaza? Me yasa ai tuhumu duniya? Me yasa kuka yi ƙungiyoyi? Wa yasa ku? Wa yasa ku? Me yasa ba ka da aya ƙungiyar ka yadda da ita, sai ayar da kake cewa wai ba raka'a ce baka yadda ba? Kaddara mun ba ta a gurinka. Me yasa da kai ƙungiya aka hana ka, ka ce sai ka yi ƙungiyar, ka ƙaryata ayar, waccan ayar da ka ce ba ta? Wannan ai akwai wata masira kuma. Ga ayar da ta hana ka aiki, ka ce sai ka yi. Kuma kana tuhumar abin da baka san kansa ba. Kuma jama'a ku lura da Qur'ani tun daga Baqara har Nasi. Maguzawa da suka rayu tare da manzon Allah Larabawa ne, sun san Larabci. Iya nonon ma Larabcin suka sha, amma ba su taɓa tambayar annabi adadin raka'a ba. Kafin Qur'ani ba za ka ji wani balarabi ya ce to Muhammadu ka ce mai sallah ina adadin raka'a, sai ba gidaje dan baki dan Afirka jahili da bai san usulubin Larabcin ba. Amma su da suka sha nonon Larabcin, ba inda za ka ji sun tambayi annabi ina adadin raka, sai dai su tambaye annabi ka ce za a tashi kiyama ta mana shekaru. Domin idan suka tambayi wannan adadin, sun fado sun zama jahilai da kikaima kenan. A yaran nasu ma ba san inda ya lusa ba kenan. Duk wannan tambayar da ake a duniya ba balarabe kwaya ɗaya da yake yinta, da na da da na yanzu, sai dai ba gidaje. In ka ji tambayar raka baki ne kawai. Kuma kaddara jama'a, kaddara Qur'ani ya kasa kawo raka. Sanda Allah ya addinin, akwai aya da ya ce na rage wani abu na addinin ku cika. A cike ma ya ce ya zo ku? Al-yawma, wawa tamar kalmar duk ɗaya ce. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamantu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To da Allah yanzu sai aka kawo kayan awo. Da aka kawo kayan awo, sai kwano ya cika cip cip,
sai in kawo wani kwano biyu in ce dole sai an loda shi wannan gurin ya dauka. Wai baba zai yi ba, ku ce dai kun gama hukaci kawai. Wannan shi ne karatun. Kwano ɗaya ake bukata ya ci kan sai in kawo biyu in ce to duk bala'in ku sai kun zuba shi a ciki ya dauka. Wallahi ba zai dauka ba. Haka Allah ya yi wa Qur'ani. Ya ce al-yawma daga yau aya ƙarshe ta zo. Akamaltu lakum dinakum. To abinda aka kammala, abinda aka cika, in ka kawo wani ka zuba a sama mai zubewa zai. Haka duk dokar da ka kawo wadda ba nan din ba sunanta kawai banza. Ba ta da gurin zama a musulunci. Kuma idan kuka ce za ku yi mata wurin zama wannan doka ita za ta sa ku fitina tsakaninku. Na karanta littafai a Yola wannan satin. Guraren da za su koma nan suke cewa idan ahalin sunna ya zauna jikin katangar nan ka shiga ta cikin ɗakin kararake kararake sai katangar ta zube ta kashe shi an baka aljanna. Sai suka ce ƴan Shi'a ne suka faɗi wannan magana. To kai baka da hankali Yahudawan banza su rika hada ku rigima. Ai da ba Yahudan da gaske yake sai ya ce wanda ya rarake ta kashe ba Yahude wai ta kashe dan Izala. Sai a ce kuma to ƴan Shi'a sun suka rubuta wannan abun saboda ba ku da wayo. Yahuda suna hada ku fitina rigima a muhallin da bai kamata ku rigima ba kamar me wani Shi'a me wani Izala me wani Tatsine me wani Kalakato wannan duk zancan banza ne abinda ake magana musulmi kawai. Musulmi kawai ake magana. To amma kar ku manta munafiki ba za ku kubuta daga ya muku kazafi ko ya muku sharri ba. Kamar yadda manzon Allah bai kubuta ba lokacin da makiya gaskiya ba su san gaskiyar cewa suke da manzon Allah mahaukaci ne. Wa in yakadu allazina kafaru wa qalu ya ayyuhal ladzi wata ayar nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma tatina bil malaikati in kuntum minas sadiqin. An nuna manzon Allah an ce masa kai mahaukaci ne. Laifin mai musu laifin ya ce ga Qur'ani. An nuna manzon Allah an ce matsafi ne. Saboda laifin me an ce ya ce Qur'ani. An nuna manzon Allah an ce shashasha ne mawaki. Kaza harkar waka shashanci ce. To idan manzon Allah akan Qur'ani an ga mai haka kai kana jin zaka dauki Qur'ani kai tallaba a ga maka wannan maganar ba? Wallahi baya yiwa. Lokacin da kai wa'azi kaji ana yabanka ana cewa wa'azi yayi dadi cikin masu imani kake. Amma shinkafa da tsakuwa ne a gurin kana yi ana zagi kana tashi kuma za a raka ka da zagi. Ya haka ake wa annabi duk adalci a duniya ba dan da yake da adalci irin manzon Allah da kawaici da kara da ilimi da sanin ya kamata da hikimar wa'azi amma manzon Allah bai kubuta da ai masa wannan zagin ba. Saboda haka ƴan uwa minti ɗaya fa ya wuce goma wannan ita ce nasihar da zan yi anan kuma muna fata ku yi la'akari da cewa kar ka dauka sai lokaci guda zaka gama karatu. Karatun shine kar da ka bari wa abudurabbaka ta ce ka leke. Kuma kar ka ce aya biyar ko hudu ta nema wahala riƙewa. Ka raba aya biyu ka iya rabi gobe ko jibi ka dawo ka dau rabi ka sha mamaki a shekara daya. Abin da yasa muke jaddada wannan akwai wani kashedi da Allah yi. Zan kulle da wannan aya. Kashedin nan da Allah yi ran da ya tsaye da mu gabansa zai tambaye mu adadin shekarun da ya ba mu. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara waja'akum an-naziru. Abinda Allah zai ce kenan. Awalam nu'ammirkum Allah zai ce ba mu ba ku yawan shekaru ba shekarun da mai tunani ya kamata ya tunani a cikin shekarun nan. Yanzu a garin Ajja bari mu dauka daga dan shekara 15 zuwa sama akwai mutumin da zai ce shi har yanzu ya kasa samun basirar da zai iya samu naira 10. Wallahi ko girbi zai iya yi a bashi naira 100 ko roran wake ko ya ballota ya saro itace ko saran kasa ko daukar taki. Sai ka san abin da kai wanda zaka iya samun naira 100. To wannan abin da zaka yi jama'a a cikin lokaci zaka yi ko a rashin lokaci? Ya Qur'ani bai da lokaci. Ya Qur'ani bai da lokaci. Wataƙila inda muna ta faɗi wani bayan ma ya tafi safiya har yammaci zai tafi.
Irar dawa da kake dawa laji. To yanzu tsakaninka da Allah matsayinka na musulmi ce zo ka sa Qur'ani gaba mai tafassara ina ma fassara irana ta fadi. So don ka tawaye. Irana ta fadi. Malai nuka ta hawo bane. Sai ka so ba gone ke ba ta hawo ji. Idan har zamu ba duniya wannan lokacin ba abinda zamu ga yawa Allah. Eh to ai kila goban ce zan dawo mi sati. Zaka dace ta faduwa sati. Abinda Allah yake magana a duk halittar da Allah ya jaba. Allah yana ba dan adam tsawon ran da. Tsawon ran da ake bamu fa wani ya 50 wani ya 60 wani ya 70 wallahi tallahi hadari ne ga wanda bai karatu addini. Hujja ce kawai Allah ya kafa ma. Awalam nu amirku ma tazakkaru. Allah zai ce ban ba ku yawan shekaru bane. Nayi misalin nan. A duk shekara ɗaya ka dau aya ɗaya akwai kwakwalwar wata kwakwalwar ta rike ashar a shekara guda 10 dali aya ɗaya ita ce za ta gagara a shekara din rashin basirarka ka zo malai fassara maka yau ka je kai nazarin ta kirkuwa ka dago maka ce malam ba ta riku ba maimaita mun a shekara ɗaya he ka rike ila ma rukon bi za kai da fassarar da haddar. To idan basira ka mai kai bice bata kai dakushewar wannan ba a wata dai zaka rike aya. Idan kuma ma tana da dan sauran kaifin mai yawa a sati zaka rike aya ɗaya tal ku ware rana ɗaya rana dauka fassara sai kuma rana ita yau. A wata zaka iya aya nawa? 4. A shekara 4-10 aya 40 ga kuma 4-2 aya 48. A shekara 5-48 nawa zai baka? Ba dole Allah ya tume ka ba mai zaka ga wa Allah. Wace irin asara ta kai wannan? Kuma babban abun tsoron jama'a sai ka shekara 40 kana neman kuɗi in hidimar 40,000 ta taso sai dangi sun taimaka. Ba aya 40 ba 40,000. Ko ba gaba malai Musa? To wallahi mu tsaya mai kyan mu duba wallahi Allah ba zai mana uzuri ba. Kuɗin nema muke da wahalar mushawuya su kitaruwa wannan kuwa zai taru. Kuma sannan akwai wani abu da ka gane kuɗin kar Allah ya sa ya taru kai ta nema da wuya su kitaruwar amma ka rika hadawa idan ilimin ya taru zaka samu natsuwar da mai kuɗin da ya tara bai da ita. Kuma aya ce tace allazina amanu wa tadma innu kum allazina amanu wa tadma innu qulubuhum bi dhikrillah na'am ala bi dhikrillah tadma innul qulub ba inda Allah ya ce ana ita dukiya akwai inda ma take zama azaba yanzu ana cewa ne shi yafi kowa kudi a Najeriya baya baccin kirki yana kan computer yana kan karbar waya yana kaza da kaza bacci ma baya isassa amma da mota ta gita zai ka jaje wannan ta laje walace ka je ka ga yadda yake inda zaka ganshi ai ka aje dan abincin ka da zaka rika tsakura kana awo ai ma abinci da dadi ba dadi ka karanta Qur'ani ka ga natsuwa allazina amanu wa tadma innu qulubuhum bi zikrillah wadanda suka yi imani da gaske zukatansu na samun natsuwa ta hanyar tuna Allah. To kai baka karanta Qur'ani ba ga yamma da zaka tuna Allah sai ya ce ala bi zikrillah tadma innul qulub yace ku ji da kyau ta hanyar kama littafin Allah zakata ke samun natsuwa. Akwai masu kudin da firgitattu ne kai ne daga nesa kake ganin hankalin su a kwance wallahi ba a kwance yake ba. Akwai mai kudin da nan ne gidan iyalinsa a cikin birni amma ba nan yake kwana ba. Akwai mai kudin da bai bacci yasa kake jana cewa ba a tashin alhaji he 11 to bai yi da daddare ba hankalinsa a tashi yana tsoron bakin da ba sa sallama su zo sai ya ji an fara a salatu bacci zai dauka suna nan da yawa irin wannan amma wallahi sai ka zo a rumfan nan ana zafi kai kwance ka zo iska zai dauka wata tsiya ne ko naira 1000 ba aljihu kana cikin natsuwa. Dan haka gaskiyar magana gatan da Allah ya mana Qur'ani baka samun natsuwa in baka da ilimin Qur'ani sannan babban hadari me zamu ce wa Allah kaddara wanda aka ba shekara 50 ba amma ba shi dogon rai ba wani yana yin 80 kuma Allah ya ce a shekara 80 ko aya 80 baka iya ba me zaka ga wa Allah
haka gaskiya mu canza tunanin mu wannan duniyar ko da so ko ba so mun zo gaisuwar wannan bawan Allah wata rana gaisuwar mu za a zo to abinda ake gudu a zo gaisuwar kai kuma ka tashi a ce ya qur'ani ko baka san qur'ani a ajaba zaka ce da Allah baka san shi bane to kuma ma yalfizu min qawli illa lillahi surutu nawa kai in ka zauna a rumfar da kila ka ci ka koshi ta yi kyau ranan sai ku gulma mutum goma a dare amma ka koma gida fa ko rabin aya ba za ka yi nazari ba kaga matsala ta samu a gargadi ya ishe ka nan zan tsaya ma malam dan haka a nan zan yi sallama jama'a malam Musa dai ya dage to amma wannan kamar yadda nace kenan baya ta haihu sunan karatun saboda ba a zo da niyyar karatu ba gaisuwa aka zo to amma kuma gashi an yi shi din dai magana minti ɗaya dai an zarce to wannan bawan Allah muna fata Allah ya yafe masa danta wanda suka riga mu a wannan gari na Ajja da mu da su duka muna fata Allah ya yafe mana matasan da muke da su a wannan garin Allah shirya mana su Allah ka raba mu da samun ƴaƴan da za su yi kungiyanci Allah ka ba mu ƴaƴan da za su tsaya kan littafin Allah su san yadda ake jin daɗin rayuwa da natsuwa su san yadda ake sanin manzon Allah da Allah da musulunci Allah ka kiyaye zuriyar mu da shiga kowace irin kungiya ce duk abin ki a wannan gari na Ajja muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kare shi Allah ya kare assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Me yarko da zuwa kan ni. Ya akrimi Allah. Masha Allah. Lafiya, lafiya. Masha Allah. Ah, una can na basu ma.